na gani aibu gare da ke magani sila ta warkar da ni Allahu ne masani gaibu ba wata bakuwa wacce zan baruwa ke kadai ce kawa uwa masoyiya mai ciran damuwa fanin wani rikici cikin zuciya kiban soyayya na zo kiban na baki kai na tuni yadda zaki da ni hagunki ba na gani aibu gare da ke magani sila ta warkar da ni Allahu ne masani gaibu ba wata bakuwa wacce zan baruwa ke kadai ce kawa uwa masoyiya mai ciran damuwa fanin wani rikici cikin zuciya kiban soyayya na zo kiban na baki kai na tuni yadda zaki da ni hagunki ba na gani aibu gare da ke magani sila ta warkar da ni Allahu ne masani gaibu ba wata bakuwa wacce zan baruwa ke kadai ce kawa uwa masoyiya mai ciran damuwa fanin wani rikici cikin zuciya kiban soyayya na zo kiban tunda kai na sa gaba ba ni babu fargaba yaƙi ba zai ci ni ba ba zan guje ka ba dan ban gano kamar ka ba wanda akwai ba za na je ba ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban soyayya kai ne kaban tunda kai na sa gaba ba ni babu fargaba yaƙi ba zai ci ni ba ba zan guje ka ba dan ban gano kamar ka ba wanda akwai ba za na je ba ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban soyayya kai ne kaban tunda kai na sa gaba ba ni babu fargaba yaƙi ba zai ci ni ba ba zan guje ka ba dan ban gano kamar ka ba wanda akwai ba za na je ba ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban soyayya kai ne kaban fanin wani rikici cikin zuciya kiban